gina kinsu nake gaskiya ya kawo kuɗi na. Ko shiga ta tambaye ki ya aka kika samu wannan kuɗi me yawa kika bashi? Yanzu a duniyar nan hanyar samun kuɗi da sauƙi yanzu? Anya ƙawata babun maza kike yi ba? Ki kuma ki rasa abin da zaki shige ne sai bin maza. Ga waya nan zaki nemi kuɗin ki a halal ba haram ba. Kawai dai ki tsaya ki kallo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ina zo. Ina da baka ajiya ba ka bani. Dan bazan kira ba. Hello? Abokina ya ne? Dala magana kudin nan da nake sawa account ɗinka nake bukata. Takot? Kai akwai matsala. Wanda nake ba ma ajiyan kudin nake sawa account ɗinsa ya yi tafiya na fata. Ba na son labari akwai. Dan da baka kuɗi na ban ci maka magana akan to ka ce mai yawan transfer ɗin kuɗi na. A wayansa ba ta transfer. Akwai wayan da baya transfer ne? Yanzu mai abin yi. Gaskiya magana gaskiya zuba sai ya zai. Kawai abinda za a yi kije kira zan nemi kuɗin kan baki. Ijar ku kuma ba kawai ta rike mun kawo wa ki kawata. Na rufi girman Allah yau din nan ko kada ke ni ko Kawai ka bata kuɗin ta. Sai kana son zaman ko lafiya. kada ke ni ko mallaka sai ka ban kuɗi. Ku dakata. Kai. Wannan abin da kai cin amana ne. Dawa daga nan. Duk mutumin da ya yarda da kai a rayuwa ya baka amana idan ka ci ka cin amana. Ka ji ko? Don haka dole ka nemi kuɗin ta ka bata. In ba haka ba zan tsine. Ke kuma da naji kina cewa a ina ta samu kuɗi. Ai yanzu harkar samun kuɗi ba dole sai mace ta maza ba. Ki kamata a ce kuna rike waya kuna zuba data ba. Amma a ce ba ku da hanyar da ku iya neman kanku abinda za ku kayan masarufi. Misali ga Wiki FX kamfani ne da ke China, kawai abinda suke bukata yi downloading application ɗinsu. In kai downloading ka tallata musu abubuwan duk sati za su baka 10,000 zuwa 12,000. Idan ka irga nawa za ka iya samu a wata. Ba karamin kuɗi ba ne. Ina tunanin shi ta yi ta samu kuɗin ko ba shi kika yi ba. Shi ne baba. Shi nake yi kowane sati suna biya na. To aya ga kike. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu. WikiFX wani kamfani ne da ke kasar China. Ba kalan wa'annan kamfanukan da suka zo suka sa kuka dinga sa kuɗi ba. Shi wannan kamfanin ba a sa kuɗi, ba a sa ko naira ɗaya. Sai dai ka musu aiki. A yanzu haka suna nan sun buɗe suna neman matasa da su musu aiki. Kawai abin da suke bukata ka yi downloading application ɗinsu, ka yaɗa musu manufofinsu, misalin a ce link. Idan ka yi duk sati kana da damar da ka samu naira 10,000 zuwa har 12,000. 10,000 zuwa 12,000 ai zaka ji daɗin shi, musamman a ce ka yi aikin wata ɗaya. Zaka ta aiki ko da nan da shekara nawa ne duk sati in ka musu aiki za su biya ka. WikiFX. A description ɗin bidiyon nan zan sa muku link ɗin wannan application ɗin ta yadda za ku yi sauƙin download ɗin wannan application ɗin. Kawai idan ka yi za ka ga duk abin da suke bukata. Yawwa WikiFX ina bukatan kowa ya download. Na gode. WikiFX. FX.